Zuwa matan Kannywood TV ku danna mana alamar kararrawa da alamar subscribe domin samun sayan labaruka mai don mun dora muku a YouTube channel ɗinmu mai albarka. Na sai da su rayuwa ake iya samu a kai gaci, duk zuciyar da ba ta so ba a raba ta da kunci da firgici. Sai da so, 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 dole sai an hada da su. Na karyata masoyiya yau magake da ke tafi gare ki ba wani sirri da zan rufe, ina da saran ke za ki tallafi ni sanda na gaza ko zuwa ta tafita. A bari abokan ki na shaida so da shi, duk ma'ana ta sakin bayyanar da shi, sai da na gane ba wani ruhi da bai da shi. To inda yi da suwa raina raki ne masoyata, tarbe ni duk sanda na yunkuro gaiki, ki mini gada na taka na tsallake, samin litsanin da zan hau na kai gaiki. Shi rai sai da so ni kuma sai da ke masoya, ki gaskata duk abin da zan faɗa, ki ɗaya zuci ta shaidar tana bida. Kiyar san ki na sha bar wadda zan daɗa, a kan san ki ba abin da ya zarce na aikata. Farin ciki na in ganki da fidani, kallon ki ɗaya kan kayatar da ni, murmushin ki kuma ya kan rikitar da ni. Ni dai kin gana ki ne gari kowa ya tabbata, daga ki a barani ba wadda zana so, bana bidar duka abin da baki so, mai san ki kowa ne shi zana so. Duk mai kin ki karya bari hanya da shi mu zama hadawa, a ido da ke kadai ce nake gani kin je kowa ne kusa idan kin kira ne sai na ji. Suna ki ya taba hanta ta yashe yan hanji, ranar da ba ake kabari na dole sai na ji. Da ke nake alfahari a duniya ata, duk inda ba ke kada a yi cigiyata, sinadari mai inganta rayuwata, daga ke na kulle kofa ta zuciyata. Na bari yabo maɗin rabo, dole sai da so kuma dole sai da ke. Sai da so, sai da so, sai da so, rana in haɗa da so. Zuwa matan Kannywood TV ku danna mana alamar kararrawa da alamar subscribe domin samun sayan labaruka mai don mun dora muku a YouTube channel ɗinmu mai